hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Kowa yana da hakkinsa. Iyalanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Iyayenka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Hatta makwabtanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Dukkan waɗannan hakkoki, hakkin Allah shine lamba ɗaya. Duk hakkin da ka tsare, idan baka tsare hakkin Allah ba, tsare wannan hakkin ba zai amfane ka ba ranar alkiyama. Hakkin Allah shine abu na farko. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su kadaita Allah da bauta ba tare da sun yi tarayya mishi da komai ba. To duk wanda ya bi wani akan shiga hakkin Allah, da wadda ya bin da wadda aka bin, duk wadda ya yi biyayya ma wani akan saba ma Allah, da wadda ya bin da wadda aka bin, matukar wadda aka bin da izininsa aka bi, da yardansa aka bi shi akan saba ma Allah ko kishiyantan Allah, to dukansu biyu za ta ɓaci musu ranar alkiyama. Mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin yadda sashi ke la'antar sashi, yadda sashi ke Allah wadarai da sashi, sannan dukansu sashi ya gagara taɓuka komai masashi, saboda ka yi zama abu na farko a gunka hakkin mahalicinka. Kaga wannan rayuwa ta duniya shekaru ne za ka yi, kai ma kuma ka yarda ko ba a ma wa'azi ba za ka mutu. Idan aka tashe ka ranar alkiyama, rayuwa ce ta har abada. Abinda zai taimake ka a wancan rayuwa ta har abadan, wallahi shine tauhidinka kadai ta Allah da bautanka. Abinda zai taimake ka bayan tashi, wallahi shine ba ma Allah hakkokinsa ba tare da ka mishi tarayya da komai ba, ba tare da ka mishi tarayya da kowa ba.